Duniya makaranta ce, miyo kula kar mu faɗa damuwa. Akwai abubuwa da yawa da suke kulle min kai, abubuwan da sun sha bamban da na sauran 'yan matan zamani. Me ka gani? Ko na yi laifi ne? A'a, ba ki laifi ba. Asali ma baki taɓa min wani laifi ba. Yanzu kam hankalina ya kwanta. Ina jin ka faɗa mu. Me ke faruwa? Sometime irin baki cika damuwa da irin ki tambaye ni kuɗi ko kuma wasu abubuwa ba, ko kuma ko da na baki ma baki son karɓa. Asali ma wani lokaci kina ƙoƙarin yi min irin kyauta, irin su agogo, su turare, su hula da ma sauransu. Amma ni kyautan da nake baki baya gabanki, ba ki son karɓa. Gaya min, me yake faruwa ne? Ko dai kyautan nawa ne baki buƙata? Ko ɗaya. Ai kowane ɗan adam yana son kyautatawa. To me yasa baki damu da nawa kyautar ba? Ranar ma ai ka bani kyauta kuma na karɓa. Ka manta ni? Na sani, kin karɓa, amma ai idan har da gaske kana son mutum, to dole ka ji tausayin shi. Wannan shi ne zai ƙara tabbatar da irin son da kake mishi. Muna son juna ne saboda mu yi aure. Sannan kafin mu yi aure, dole akwai buƙatar ka kawo kuɗi gidanmu. Kuma ma ana yin aure ne saboda ibada da kuma rufa wa juna asiri. Sannan asirin wacce zai fi rufuwa ni ce, saboda ni ce ɗiya ta mace. Mace ta gari aljannar duniya don tana da alkunya gami. Kaga ashe idan da hali, to kamata ya a ce mu haɗu, ni da kai mu haɗa lekan tare, saboda taimako na za ka yi. Ko an mata kyauta ba ta karɓa. A kowace rana darajar 'ya mace raguwa yake yi. Babban rufin asirinta shine ta kasance ɗakin mijinta. Ina son ka ne saboda mu rayu tare, ba wai dan na kashe ka ni na rayu ba. Duk abin da ka samu ka hidimta wa kanka, tamkar ka hidimta mini. Mace ta gari aljannar duniya don tana da alkunya gami da tarin tarbiyya. Ko an mata kyauta ba ta karɓa sai ta kiya, sabida tausan mai santa ita kam aure ta yi niyya. Duniya Yau ka sani na yi surutu, don haka ina ganin zan bar ka ne zan shiga gida. Duniya makaranta duniya. Duniya makaranta duniya.